ƙasa. To malam masha Allah. Malam abu na biyu, akwai malamai da zaka ga kullum suke kira ga tauhidi, amma matsalan babba sai kaga kullum suna daga cikin masu ƙara tsoratar da mutane sihiri da aljanu. Zaka ga malami ya ɗauko maganan tauhidi sosai, amma sai ka zo ka ga yana cakuɗawa da imani da sihiri shi kanshi. Ko ya ba aljannu ƙarfin da ba su da shi. Na'am. To abin da ya kawo haka, shubha ce ta same su a cikin nassi, shi kuma shubhan nan ta fito mana ne daga nasara. Tunda yake Bible cike yake da Isa yana cire aljannu, cewa aljannu su suke sa mutane na zama kurame, su suke sa mutane na zama makafi, su ne shi yasa cikin Bible babu wata mu'jiza da aka ce annabi Isa ya yi kamar fitar da aljannu daga cikin mutane, domin mara lafiya mu kuma Allah da zo ya ce wa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta bi idhnillah. Akmaha shi kuma wurin mu Qur'ani warkar da mutane yake. Allah bai hada shi da aljannu ba, ya ce yana cire aljannu ba, domin Allah ya san karshen wahayi za a zo a gane sababin cututtuka, wanda yake zo an gane sababin cututtuka kuma yana da nashi ciwo. Saboda haka wannan ya nuna Qur'ani ba yana kwaikwayo bane da littattafan da suka gabata. Sannan cire aljannun nan ba a same shi ba a Taura. Annabi Musa da sunnan Ezekiel da sauransu, duk annabi Ibrahim duk ba su wannan magana, ba san aljannu na kama mutum ba a tsohon alkawali, sai a sabon alkawali ne na Isa. Shi kuma Isa warkar da mutane yake. To amma shekara 2000 da wani abu ba a san bacteria ba, ba san virus ba, ba a san poliomyelitis ba. Saboda haka mafi saukin abu za a ci aljannu yake cirewa. To yanzu an gane Allah cire musulunci daga wannan. To amma duk da haka sai su ɗauki wannan ilimin, wannan thaqafa ana kiranta al-isra'iliyat, sai su ɗauko shi sai su lafta ma tafsirin musulunci sai su tafi haka. To me yasa irin wayannan suke haka? Domin suna tafiya akan tafsirin magabatanmu da ba su san wannan ilimi ba. Ko da yake a magabatan ma akwai wanda suka inkari, kamar Abu Hanifa ya ce babu sihiri khayal ne, yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Babban malami. To ashe duk inda suka ce akwai sihirin nan ne abu ne, ta'wili ne. Sai su bi wani ta'wilin da dace da na Kirista. Alhali ko Qur'ani ya tsaya kai tsaye cewa ba mai iko da cutar da kai in yamsaskullahu bi khairin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko aya ne wanda ke cutar al'am, wa in yamsaskum bi durrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ne kawai ke iya shafar ka da wani alheri ko ni cuta. Saboda haka addinin musulunci ya nuna kuma shaytan bai da karfi, ma kana alaikum min sultan illa da'awtukum fastajabtu li. Shaytan bai da wani karfi samsam. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah ya kan shi waswasi. Shi sa da aka saukar ma annabi da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, da yake gaya wa sahabin da ya dauko ya ce bari in gaya maka uqba, bari in gaya maka wayansu surori da ba taba saukar da su ba, kuma ba taba neman tsarin Allah da wani abu ba kamar su. Shine qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. To sune iyakan garkuwan dan adam daga sharrin wayannan aljannu da masu sihiri da sauransu. To amma da aka zo wurin mai sihiri mai kulle sai shi min sharrin nafathati fil uqad. Naffathat, ba min sharrin nafs ba sharrin hurawan ba, ba sharrin sihirin ba, a sharrin ita mai yin sihiri. Dan tana kulle da sharri, tana so cutar da kai. Allah ya kare ka daga wannan sharrin ita mai kullin, ba ga sharrin kulli ba. Dan kullin fa in kana lakum kaidun fakidun. Sannan da aka zo aljannu ya ce allazi yuwaswisu fi suduril waswasi. Sai ya ce ga garkuwa ga guduman aljannu, sai kai kana neman tsari daga waswasi in har za su ya kashe mutum. Ka fahimta? Iyakan abin da za su yi kenan. Shi yasa annabi yake allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Annabi ya gode wa Allah da cewa shaytan da aljannu
sannan kuma duk wanda ya ce ga aljanni kamar yadda Shafi ya ce to wannan makarici ba karban innahu yarakum huwa qabiluhu ba karban shaidarsa. to wannan aya da ke cewa in yamsaskullahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsasku bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. To Allah kaɗai ke yi wannan tauhidi ya nuna cewa wayannan abubuwa duk tsoratarwa ake yi amma ba su da hakika. To su wayancan za su ce to ai ibn kasir ibn qurtubi ibn taymiya duk wannan sun faɗa wayannan to ai wayannan ba su san gaibu ba ba su san wayannan abubuwa ba su din ma kansu da sun tsaya sun bi nusus na Qur'ani kamar yaya zaka ce shedan ya cutar da mutum kuma nan Allah ya ce shedan bai da karfi inda su tsaya su yi muwazana za su gane. To kenan malam iya ijtihadin su kenan. Ya kai ijtihadin su ne amma yanzu ba su da hujja domin an gane duk ƙarya ne. Amma da ibn kasir ibn wannan duk suna da hujja in mace ta zo ko yaro ya zo da shan inna su ce aljanna ya ce ko su ma ba su tunani ba ne domin inda aljanna ne ke sa shan inna da an karanta kula a'udhu bi rabbil falaq kula a'udhu rabbin nas ya kamata ya tashi suna tashi ina to gaskiya ne so ko su din ma da sun yi tunani ayan da suke karantawa da ba su fada cikin wannan kuskure ba kuma babban kuskure ne mutum ya yi imani aljanu suna da karfi koko suna da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda Allah ya horewa aljannu sai Annabi Suleiman shi kadai Allah ya hore mishi. Kenan malam shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi ingantacce da ya tabbatar ya ga aljannu ko yayi magana da su. Qad uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min ai abun nan Annabi wahayi aka mishi amma akwai wani ake kira masjidil jin a Makka amma duka kisas ne da labaru ba abu ne wanda yake ya tabbata babu wani abun da ya tabbata cewa Annabi yana hulɗa da aljannu. Annabi Suleiman yana hulɗa wa shiral Suleiman juruduhu min al-jinni wal insi wat tayr wa hum yuz'un. Annabi Suleiman yana yaki cikin rundunar shi akwai aljannu amma Annabi ba aljannu. A Badar ne Allah ya aiko mala'iku suka yaki da shi amma ba da aljannu domin ba hore ma wani aljannu ba sai Annabi Suleiman. To kenan akan makalla yanzu a rayuwar da muke misali mutum zai iya yana mu'amala da mala'iku bai sani ba amma aljannu su ba su shiga siffar mutum. Ba sa shiga siffa bayan da ya tabbata annabi gashi ba aljanni ko shaytan ya shigo siffa sai wata kissa ta Suraka bin Malik ita ma bata inganta ba. domin annabi sallallahu Allah ya ce mana Qur'an innahu yaraka huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum ba a ganin su saboda haka ba za mu fane Allah ya ce ba a ganin aljanni ba wani ya zo mun da wata kisa ce ya ga aljanni ba mu ƙarya ne. Gaskiya ne. Masha Allah.